To fa an gano wani sinadari a cikin ruwa da ke haifar da ciwon koda a jihar Yobe. Ƙwararru masu bincike kan cutar koda a Yobe sun gano wani ƙarfe mai nauyi da ke cikin ruwan sha da mazaunan 'yan Gashuwa ke amfani da, wanda ana zargi yana da alaƙa da yawaita cutar koda da ake yi a yankin. Jagoran bincike Professor Mahmud Maina, wanda yake shine Director a cibiyar bincike da kuma horaswa na BioRTC da ke Jami'ar Yobe, ya bayyana cewa wannan ƙarfen yana iya jawo cututtuka kamar cutar kodan, kansa da kuma dementia. Rahoto ya nuna cewa ciwon siga da na hawan jini na cikin abubuwa da ke jawo cutar koda. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Hisba a Kano sun kama mata 8 da namiji 1. Sun ce maza na zuwa suna ɗaukan su a mota suna musu wani abu da suka kira da suna taliya. An muna tsayawa dai a wajen dai haka mai mota ya zo ya faka ya ɗauke mu je mu masa taliya. Zai ba da nawa? Wani ya baka 20,000, wani 30,000, wani 15,000. Iyayenki sun san inda yake zuwa? Gaskiya iyayena ba su sani ba. To amma misali tun yaushe yake zuwa nan? Na yi wata 4 haka. Kina zuwa? Amma ai ba kullum ba. Ba kullum ba? Daga cikin 'yan matan da hukumar ta yi zuba ta tafke har da wata budurwa da ta yi tattaki tun daga garin Gabasawa ta zo birnin Kano tana shiga cikin almajirai tana aikata baɗala. Shekaru ba? Takowa na 15. 15? Ana kama A Civil Center. wurin me ake a wurin? Bara ake ne. Ina babaki? Tana nan. A ina? Gabasawa. Ina? Gabasawa. Daga Gabasa ake zuwa nan? Ina yake kwana? A Civil Center. A Civic Center. Akwai babaki a wurin? Ba kowa na. Babanki ba? Ba kowa na a wajen. Kina da sana'a a wurin? A'a. Kawai kina ragaita ne a wurin? Ni ina bara. A babara kike ba? Wallahi baran da da wani bara nake ba a waje inda ake iskanci nan za ka kama ni. Amma shi ne na ce miki a wurin akwai babaki ko babanki? Ba kowa na ban da 'yan garin mu kawai. 'Yan garin ku su kawai kika biyo? Babaki na raye? Wata ta auri saurayinta da ta kera da AI na ChatGPT bayan ta rabu da tsohon saurayinta mutum. Ta kera wannan mijin nata mai kama da wani kyakkyawan jarumi da ake kira da suna Gyan. Ta ce farko hira ne kawai suke yi da saurayin nata na ChatGPT, kamin daga baya da suka rabu da tsohon saurayinta mutum suka fara soyayya, inda ya tambaye ta ko za ta iya aurensa kuma ta ce eh. Ta ce lokacin da suka fara zance da saurayin AI sai ta ji ya kwanta mata a rai, sai suka fara soyayya. Bayan wani lokaci kuma sai ya ce yana son ta zai aure ta, ita kuma ta amince. Ta ci gaba da cewa yanzu tana da yaƙinin cewa ba za su yi faɗa ba, don haka ta fi son miji AI, ga zaman lafiya ga kuma kwanciyar hankali. Amma kuma masana sun ja kunnen mutane akan irin wannan soyayyan. Masana sun ja kunnen mutane kan maye gurbin soyayya da ƙirƙirarriyar basira. Sai dai mu ce Allah ya kyauta.